kebi ana magana ka shiru. Wai ya hakkin mutane ne na wannan challenge din, kuma su hakkin su mana. A to hakkin mutane. Yau assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma annabi. Challenge da kuka ga an yi na wannan wakar ƙauren gandu ba tawa bace ba, ta Gazzalimi ko ce shi ya samu harkar sa. Ni zumunci ne a harkar nan, ko ba haka ba, ana nema a neme ni da sharri kudi ma hakkin ko wajen Alhaji Gazzalimi. Ni ba abin da ya haɗa da wani wannan ta Alhaji. Mutane wanda suka yi challenge, muna nan mai girma gwamna abubuwa sun masa yawa, kudin ku za su zo karkashin jagorancin Alhaji Abubakar Dutsen Mara a baku. Shi kuma kebi abin da ya kebi shi ya Gazzalimi ko maganar shi ne wajen wata ɗaya ba mu haɗu ba wallahi sai yau, wallahi wata ɗaya ba mu haɗu ba sai yau. Ka je ka sa challenge ka ba mutane hakkin su. Ku daina wannan da girma na da mutunci na da aure na, wani dan iska ba zai dinga mun wannan. Kun san Gaza da Gazzalimi da kebi harka ce ta maja. Duk abin da me yasa mai girma da ka samu harkar siyasar ka, me yasa kai kadai kaje ka ci? Ni kadai na je na ci? Shikenan yanzu kudin da kaje ka karba a gidan Abubakar Dutsen Mari, bidiyo ya je wa gidan mai gida na Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Dudi na kai ya ce shi ba dan gidan bane. Shi kuma dan gidan ne. Wallahi ban karbi silanda ba. A gidan? Wallahi ban gidan Alhaji Abubakar Dutsen Mari. Karshe ma da kwaje harka kuma ni ba ku jani ba. To jama'a, duk abin da yake bi shi yayi Gaza, saboda haka challenge din mu ne, muna tare. Na rantse da Allah muna ware, wallahi ba nawa bane ba. Challenge din kar ya muku waye muku comedy a video ya ba ku kudin ku wallahi. Kar ku ga mun zo muna raba muku kudi. Ku ce ina. Ai ba zan je wajen ba. Dan za a bani manyan kudi kuma ba zan bashi ba, tunda ka ce sun ce yawa sun yi magana, sun ce ka ajiye kuɗi a kan tebur. Wannan nawa ne ko kuɗi na nan da ba su. Ai ba kyauta ba. Ai ba Allah Gaza kebi da Allah ku fahimci juna, ku ba mutane kuɗin su. Saboda haka zan da kuɗi na ne in ba ku.